Hello? Kana ji? Yawwa. Kaga, in ba zai siya ba ya gaya mana. Ka fahimta 500 gaskiya, final. In ya siya to, in bai siya ba, a zai siya a kan? A to ka bari in ya zo mai magana. Ha? To. Dalagi. To na gode. Assalamu alaikum. Fulani. Dalagi barka da yi. Fulani. Dalagi a gida. Lafiya kalau Ya wallahi. kwana biyu. Ya rigar. Alhamdulillah ci madalla. To kwana biyu Fulani. Wallahi zan je yara sun fita kiwo je dabba ne bata dawo ba. Allah sa. To ne kuma zan je zan duba dai. To Fulani. Madalla. To a gaida Ana hajiya. min warti. A gaida hajiya. Madalla. A gaida hajiya. Madalla. Shaɗin da zan je. To. Wallahi. Azan kuma dai. Fulani da kwadai. Wallahi ya alhaji. To na lura ne muka je so. Madalla. Ga neman Fulani. Ado Allah kuma? To madalla. To. Madalla Allah barkidi. Amin. Madalla. Barkin da. ta mutum yana gaskiya yau ana hazo sosai ma kuwa Allah ko yan mata ma da suke shafa ko da yanzu in suka fito suna fitowa sau kuma sun matan da sun ma kamar sun shafa za ka gan su gaskiya me yasa ke sika karya ta yi a matsayin hazo za ta sa fuska sika mata safa wada kai hausa ba zai shi ba daga an yi magana kace mutane ƙarya ko kowa makarci ne irin ka sanyi ne ta taba kikin yi karya wallahi Hausawa suna magana ka ne da su ko bai yawwa ya fi ma kawai ka shi ya fi kawai ka ja baki da kusu mun saboda ba Hausawa bane shine za mana haka ba kai daga an ma magana kai kace ba wace dan yarba wai wannan kai yaushe da wanda ka wanke su da Allah kula ruwanki ina ruwanki yau zare ba da mu wanke si ba ruwanki ki daina sa mana ido to shikenan kai kace fatar raƙumi ba dole mu magana kan su ba a fatan giwa ne ba fatan raƙumi ba wannan fulani wannan ba dan fulani bane bai da mutumin nan ba ka rubo na ba da yake boyewa anya ba wani abin ya samu kuwa kudi ne ta boya fuskar ta ba akwai dai muhimmin abin da ya dauko boye a wurin nan kusa me rai gashi mu je mu duba sikin mu leka sikin